gurbaba yayi namna zaman ta zai ba na dilo bisafirin wore kamana se tafauti tena ta zaman kan bara wore kula ajana da lakin kul gurbaba shi gurbaba aljinar subaila tasma subaila gurbaba tana batinin kariyati gurbaba tana batalata sare gurbaba tana barba gina da ismail shi gurbaba gina da ismaila su mata gina da gurbaba ta tan ta kamsa gina da ginin jabalau gurbaba ta sita gina da china gurbaba ta saba gina da soko da ujeru ta gasu mana ujeru asa gurbaba ta saba ta tamani gina da kikoi tasma gurbaba ta kam tisa gina da maskati maska ke dai zaman yau tsale gole dina ya jere asalin gurbaba almardadi ya lana sabbe wanda ya gile fija scenario ta hafla a wani su gura faru su jozu su kalam ta furai furai ya gile bisi sabaila kariyati a gurbaba su ne da kamar su mato dina na kalas kitambi kitambi aslan gina di kafumbo ya gile bisi gurbaba ta dade dukur ta arba to fi gina rigal sare gurbaba sare ase ta kamsa ya gurbaba gini bisa ta mardan jori ya abdul kali gurbaba ta mana zai ya kanana su gurfa afla jere ya gini bisi ase da kanana su gini fijikon fi gurbaba algina di wujeru wujeru da wale bisa batne juin kan take soka je take gidi bisi o mai di mana zai nan to kuma ina rusu nare ya kanana bi gidi bisi da su ka soka fargar fito na spanya gar ta kuto ase da wale ta kuma in kuto fusare fi fogas matinin tasma wede al kutu gere de gol dire gina du wedi asere wede suk suk al kutu gere de gina du ngula suk suk wede kutu ngula asere sabala wede al kutu gere de fi kalam talata gina du de sun sabala wede al kutu da mira mir tan yalla kan kalas bi gele bi so ido kul kutu suk suk mo fukuren nyangar kule kul kan gi kutaja na ta faun gold ya kan bi so ni